Mai martaba sarki sharifai na Gombawa, sannan babana Sharu Haruna masoyina. Mai martaba sarki sharifai na Gombawa, sannan babana Sharu Haruna masoyina. Tabaraka ya Allah, kai ke bai bawa baiwa, kai ka kagi gyada sai ka iyo ta cikin bawo. Sannan duda kan na roƙe ka da ɗan baiwa, sake aran dama na yi waƙe ga masoyi na dadi. Mai martaba sarki sharifai da Gombawa, sannan babana Sharu Haruna masoyina. Ganinka salatinka gummu Hussein na saman sarki, sarki na gaban sarki, sarki daga fadar sarki, a sa alayensa har ashabu sufa sarki, da na uwar ɗaki da Sida Ali masoyi na dadi. Kamar Shakti Jani, baba ka share hawayena, gausi ne jirgina, kai na gada masoyina. Dagiri na gode, kai da fa'i na wuce rana. Baba Abul Fatashi ka ƙara sutura a ƙirji na shehu. Mai martaba sarki sharifai da Gombawa, sannan babana Sharu Haruna masoyina. Assalamu alaikum gwani mai daraja mai alfarma, gaisuwar ban girma ce na zo ne na yi manima. Gani a fadarka da ni da 'yan amshi na ma, domin ka cancanta dole na yi maka bege na abba. Gani a ƙofarka Mola ya yi ma duba ni, domin ku ne rahamar da Rabbana ke yin nuni. Sallama muku tilas ne ya jikokin adalani, maɓuɓɓugar rahamar Allah jikoki na ma'aiki na ku ne. Mai martaba sarki sharifai da Gombawa, sannan babana Sharu Haruna masoyina. Ya ahlul baitin nubuwa kuke alfarma, kun yi wa na farko ma mu ma gashi muna nema. Ku fa jinin tsarki ne, tsarkin ma kuke nema. Jinin sai da nana alfahari na ma'aiki na ku ne. Allah ne ya faɗa a Alƙur'ani ya saukar, ƙulla as'alukun yana zance da ma'aiki har muradin annabi da mu so ƴaƴa jikoki har. Amanar soyayya ya bar mana kunji abokai na Allah. Mai martaba sarki sharifai da Gombawa, sannan babana Sharu Haruna masoyina. Mai martaba sarki ni da kai na riƙe gamgam, kai ne zaɓina ba ni ruwan so na yi damdam. Dan ni na duba akan so annabi ma ya zam, yana nunin sadaku ya jikokin manzo na tuba. Wai ina Gombawa ne duk ku
ji zance na kan batun basaraken nan zan faɗi sirrin na. Allah ya zaɓe shi a dukka dare zuwa rana, to don haka al'umma sai mu riƙe shi masoyana. Mai martaba sarki Sharifai na Gombawa, sannu babana Sharu Haruna masoyina. Allah ya ma baiwa sittin ce fa take kanka, masani na hadisi ne sannan har da lugha dukka, sannan ɓangaren nahawu har da furuka ba shakka. Ya masanin sira ka haɗa fanni maulana dadi. Jamala ce ta saka kowa ke ta zuwa gunka, domin neman madadi amadiyar yana baka. Ni ma kai mun baba, kar da ka bar ni ina kuka, kai wa haƙuri da irin yarintar mu masoyi na dadi. Mai martaba sarki Sharifai na Gombawa, sannu babana Sharu Haruna masoyina. Ya jirgin Nuhu masu iya kuke nema, ya sashi zikiru hadda salati mai girma, ga kaba Tijjani dan failar Shak Barhama. A rayu da kan shehi zai sa a shiga aljanna abba. Ya baban Shirafa dan gatan Shak Tijjani, mai 'ya'ya da yawa du makaranta Qur'ani. Rabbi ya ja kwana ya karfafa bayan kama gani, su rayu akan turba kan kidima ta ma'aiki na dadi. Mai martaba sarki Sharifai na Gombawa, sannu babana Sharu Haruna masoyina. Salamu alaikum wani jinin suturar farko, salamu alaika masoyi kar da kabar ni kace ɗauko. Idan na je ɗauka sai ka kira ni kace hungo, aka mun wata alfarma ka kai na gari na masoyi na abba. Sarki jikan sarki ɗan sarki wai ya fama, yara sai dai haƙuri babban agunsa ake nema. Tazara mu rage komi da dama, gashi ina kukan da babu ruwa a idanuna. Mai martaba sarki Sharifai na Gombawa, sannu babana Sharu Haruna masoyina. Dan Shehu Abul Fatahi baba ka share hawaye na, dan gausin zamani ka sake tsabtace kalbina. Kai min wata kyautar ka wacce a duka cikin rana, sana tuno sidi dan Shehu Tijjani maulana. Anan ne zan huta, ni ɗanka ne ba kowa ba, Musa na Rasulallah na Bauchi na zauna a Gombawa. Sannan kuma da aboki na Usmanu Gwani Aiwa, shi ne ɗan nauyi na kiɗan waƙar kafa maulana dadi. Mai martaba sarki Sharifai na Gombawa, sannu babana Sharu Haruna masoyina. Mai martaba sarki Sharifai na Gombawa, sannu babana Sharu Haruna masoyina. Mai martaba sarki Sharifai